Tatsuniyar aljanin gida ga ta nan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu kamar kowane lokaci. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar aljanin gida. A cikin wani gari da ke gefen arewa akwai wasu mutane wanda sun kasance jajirtattu a cikin wannan ƙauye. A kowane lokaci suna jajircewa wajen ayyukansu tukuru, ba sa yin ganda a dukkanin aikin da suka sa a gaba. Masu suna Hassan da Sani abokanai ne guda biyu wanda kowane lokaci suna tare, ba sa rabo da junansu. Sai dai Hassan mutum ne wanda aka san shi da fitina. Tun suna yara Hassan ya kasance mara jin magana, yakan iya aikata komai saboda baya jin tsoro. Kowane lokaci Hassan da Sani haka suke gudanar da rayuwarsu. Sani yakan yi wa Hassan faɗa akan abin da ya ga yayi na ba daidai ba, amma haka Hassan yakan toshe kunne ya biris da maganar Sani wacce ya gaya masa. Kowane lokaci Sani ransa yakan ɓaci sosai saboda rashin jin da Hassan yake aikatawa a rayuwarsa. Hassan ya kasance ko da mutum ya gani yakan iya kallonsa ya tuntsire da dariya ko kuma ya masa wani abu na izgili da kuma wulaƙanci. Haka bayan wasu shekaru, kwanaki sun shuɗe. Sani suna tafiya da Hassan a daidai lokacin da za su isa wajen aiki. Suna sauri sosai domin sun makara a wajen aikin da suke gudanarwa. Hakan ne yasa Sani yake ta sauri, baya son ya tsaya a ko'ina saboda ya san Hassan da wasa yakan iya tsayawa wasa ko kuma ya tsaya fitina ko kuma tsokana. Sani ya ce, Hassan, kaga mun makara, dan Allah dan Annabi yau kada ka tsaya wasa akan hanya ko kuma ka tsaya tsokane, ya kamata mu isa wajen aiki saboda makarar da muka yi yau ba mu fito da wuri ba. Hassan ya ce to shikenan, in Allah ya yarda babu wanda zan tsokana. Sani ya ji Hassan ne dai kawai ya san abu ne mai wahala Hassan ya fita bai yi tsokana ba. Suna cikin tafiya akan hanyar su, Hassan sai ya hango wani dattijo a zaune a gefen wata bishiya. Yayin da Sani ya kalli Hassan, saboda jikinsa ya bashi cewa lallai Hassan zai iya tsokanar wancan dattijan, domin jikinsa ya bashi da ba zai taɓa iya wucewa kai tsaye ya shiru da bakinsa ba. Suna tsaka da tafiya, isar suke da wuya kusa da wannan dattijo. Sani ya kalli Hassan ta gefen ido. Hassan ya kalli wannan dattijo ya fara murmushi, daga can ya tuntsire masa da dariya. Dattijo ya kalli Hassan bai ce masa komai ba. Hassan ya tsaya a gaban wannan dattijo yana nuna shi da ɗan yatsa yana masa dariya. Sani ya kalli Hassan yake ce masa, wannan abin da kake ba ɗabi'a ba ce mai kyau, bai dace ka dinga yin haka ba, kana wulakanta darajar da Allah ya wa ɗan adam ne, tunda har zaka ga mutum kai mar dariya baka iya ganin abu kai shiru. Wata rana zaka iya haɗuwa da gabanka, domin zaka yi wani wanda ba zai iya yin haƙuri ba, zai ɗauki mataki a kanka, wani kuma baka san wane ne shi ba. Hassan ya ce, babu abin da zai faru da ni. To masu kallo da saurari, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe gami da danna min ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke zuwa gare ku. Dattijo haka ya kalli Sani, ya sunkui da kai, ya gaya Sani cewar dukkanin abin da ya masa kansa yewa dan ba shi yewa ba, zai gani sakamakon shi. Hassan yana tafiya yana waiwayen bayansa domin kallon wannan dattijo. In ya waigo sai ya tuntsire da wannan dattijo dariya. Haka zai ci gaba da tafiya, ya ƙara waigowa ya tuntsire masa da dariya. Sakamakon ɓacin ran da Sani ya samu a tafiyar da suke yi da Hassan, haka ya bar Hassan. Sani ya tafiyarsa ba tare da ya ƙara saurararsa ba, saboda dukkanin abin da yake gaya masa baya ɗauka. In ya bashi shawara baya yin amfani da ita.
Haka Sani ya watsi da al'amarin Hassan, ba kuma dan baya son abota da shi ba, kuma ba dan baya son ya yi mu'amala da shi ba, sai dan wannan ɗabi'a ta Hassan. Bayan Hassan ya koma gida, washe gari da safe, Hassan ya fito da zimmar zai shirya ya tafi wajen aiki. Bayan Hassan ya gama shirinsa, ya sallama da gida, ya fito sai ya biya ta gidansu Sani. Isarsa ke da wuya gidansu Sani. Sani ya gama shirinsa, shi ma yana yunkurin fitowa, sai suka yi arangama suka haɗu Sani da Hassan. Takunsu ke da wuya tafiyar da za su yi. Hassan sai ya ji wani bakon al'amari a fuskarsa, yayin da fuskarsa gaba ɗaya ta fara ɗaɗɗaurewa. Ya fara jin wani alamu wanda bai saba jin wannan alamu a tattare da shi ba. Suna tsaye, Hassan yana jin wannan alamu yana daɗuwa a fuskarsa. Sani ya kalli Hassan yake tambayarsa cewar menene yake faruwa. Hassan ya gaya wa Sani cewar shi kansa bai san menene yake faruwa da shi ba. Maganar suke da wuya tsakaninsu, sai idan Hassan ya rufe. Hassan ya daina gani gaba ɗaya, bai ganin komai, idansa ya dawo duhu. Duk inda Hassan ya dosa sai ya bige, saboda baya ganin komai. Sani shine wanda ya zamto masa idansa. Hassan ya shiga tashin hankali da firgici saboda abin da ya faru da shi. Sani ya gaya wa Hassan cewar ga irin abin da nake gaya maka kenan, yanzu gashi ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Hassan tun daga wannan lokaci daga nan ya fara tunanin ya za a yi ya haɗu da wannan dattijo domin ba shi haƙuri, saboda ya san akwai sihiri a tattare da wannan dattijo. Take a nan Sani ya ɗauki Hassan domin zuwa inda wannan dattijo yake, a daidai gurbin da suka haɗu da shi daidai gindin bishiya. Suna isa suka tarar da babu wannan dattijo a wajen wannan bishiya. Hankalin Hassan ya tashi sosai saboda rashin ganin wannan dattijo da ba a yi ba. Dattijon yana kallon su, ya banza da su, babu wanda ya magana a cikinsu. Ba za su taɓa ganinsa ba idan har ba shi ya so ba. Dattijo take a nan sai wa abokin wato Hassan magana mai suna Sani, saboda ko a lokacin ya ga Sani mutum ne mai hankali. Sani sai ya ji wata murya na tashi daga sama-sama gefen kunnen shi. Take a nan Sani sai ya juyo a fusace, sai ya amsa kiran da wannan dattijo ya masa. Juyawarsa ke da wuya, sai suka haɗa ido da dattijo da Sani da kuma Hassan. Dattijo ya ce, na san dama duk daren daɗewa dole sai ka zo ka dawo ka nemi inda nake. Dukkanin wata mai halayya irin taka, to ƙarshe irin haka ce za ta faru da shi. Sani ya ce wa wannan dattijo ya nemi alfarmar yafiya a gare shi. Shi ma Hassan ya durkusa yana ba wannan dattijo haƙuri domin ya yafe mishi, kuma ya masa alƙawarin zai sanja ɗabi'arsa, ba zai ƙara ganin wani ya aikata masa abin da yake aikatawa ba. Dattijo ya ce lallai sai ya ga ƙarshen Hassan. Sani ya dinga ba wannan dattijo haƙuri. Dattijo ganin martabar Sani da kuma kimarsa yasa ya yafewa abin da Hassan ya masa. Take a nan dattijo ya yafe wa Hassan abin da ya mishi sanadiyar Sani. Tun daga wannan lokaci Hassan ya sanja ɗabi'un shi, ya daina shiga hurumin da babu ruwansa, sai ma kyautatawa da kuma kyakkyawar mu'amala da ya koya daga wajen Sani. Shi yasa ba a son wulakanci ko kuma izgili. Hassan ya gane cewar wulakanci ko kuma izgili ba abu ne mai kyau ba. Shi yasa Hassan ya komar da rayuwarsa irin ta wato abokinsa Sani. To masu kallo na da saurare, idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, to ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe gami da danna min ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon namu, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu